Gaskiya mu fa muna yaudarar kanmu a Najeriya, wannan shine. Yau an yi zanga-zanga a Abuja domin a cire shugaban INEC. Kuma manyan mutane sun iya haɗuwa a cikin sauƙi, amma idan ana maganar rashin tsaro fa sai kowa ya shiru. Wannan yana nuna cewa ba wai ba za a iya haɗa kai ba ne. A'a, ana iya yi, amma fa idan akwai wani amfani a siyasa. Kuma abin lura, duk bayan shekaru 4 sai mun ga irin wannan motsin. To tambaya ita ce, shin rayuwarmu mu talakawa ba ta da muhimmanci ne sai lokaci na siyasa? Idan kana da ra'ayi, ka faɗa a comment. Ba gaskiya bane a ce ba za a iya haɗa kai a Najeriya ba. Gaskiyar ita ce muna zaɓar inda muke so mu haɗa kai. Idan har ana iya haɗuwa a Abuja yau, to me yasa ba za a iya haɗuwa ba a wajen matsalar tsaro domin kare rayukan mutane? A Najeriya da alama siyasa ta fi rayuwar mutane muhimmanci, ko ba haka ba ne?